gaskiya ba ma goyon bayan wannan abu, domin ban ga dalili ko tsari da za a ce wai a dakatar da yin abu gaba ɗaya ba. Idan wa'ansu ne suka yi laifi, su ya kamata a kirawo a hukunta su daidai da laifin da suka yi. Ina ganin haka shine tsari, amma ba a ciwo da masana'antar gaba ba a kawo mata wani progress ta bangaren yan gurinka ba, ci gaba ba a nemi a ƙara mutane wani ƙarfin jari ta cikin masana'antar ta ofis ɗinka ba, sai kuma ka ce za a zo a ce an dakatar da abin da ake yi. A'a, ni ina ganin wannan ba tsari bane. Idan an dakatar, me kuka tadar wa mutane abin da za su yi? Me kuka tadar wa mutane da suke cin abinci a cikin masana'antar? Haka kawai an dakatar? To me kuka tadar mana? Muna jira. In ko ba haka ba gaskiya ba ma tare da wannan kwata-kwata. Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abel Mustapha ta dakatar da wani tallan maganin gargajiya da ake yi a cikin fina-finai da kuma ta masu yawo da laspika. Yawancin tallace-tallacen ba a tace su ba, suna kai dokoki kuma suna iya cutar da tarbiyya da lafiyar jama'a. Duka masu irin wannan talla su miƙa tsarin tallansu don tantancewa cikin mako ɗaya daga Laraba 21 ga watan Mayu na shekarar 2025. Duk wanda ya saba za a ɗauki matakin doka. An buƙaci NBC da tashoshin talabijin da su goyi bayan wannan mataki don kare al'umma, kare tarbiyya da tabbatar da sai hancin bayanai a tallace-tallace.